مساء الخير لكل الناس الحلوين، كل المحبين موجودين على الصفحة بعد غيبة. كل سنة وانتم طيبين للمرة الثانية. Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku Abdul Jalal. Kamar yadda kuka sani, wanda yake kawo muku harkar update akan cryptocurrency da kuma yadda ake samun airdrop na sabbin cryptocurrencies da kuma yadda za ka yi amfani da wayarka na hannu wajen mining cryptocurrency ko laptop ɗinka a cikin gida. Kamar yadda na muku alkawari, zan kawo muku sabuwar hanya na mining cryptocurrency na Litecoin ta hanyar amfani da application ɗinka na Telegram. Kowa dai ya san application na Telegram dai application ne wanda ake aiki da shi wajen sada zumunta kamar yadda ake amfani da application na WhatsApp. Yawwa, idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, a ƙasa ka danna mana subscribe domin subscribing kake kallon irin waɗannan bidiyoyin da kuma samun sabbin airdrop. Da farko, idan baka buɗe wallet ɗinka ba, muna so kafin mu ci gaba ka ɗauko application na Luno, saboda da shi za mu yi amfani wajen claiming cryptocurrency ɗin da za mu ke mining. Dalili shine saboda application na Luno shine kaɗai yake karɓan ƙaramin amount na cryptocurrency. Saboda haka da shi za mu yi amfani wajen claiming wannan. Idan kana amfani da application na Roku, kar ka yi amfani da shi wajen claiming wannan, saboda idan ka yi claiming ƙaramin amount ba zai shigo cikin wallet ɗinka ba. Zai tsaya iska, ya zama cewa ka yi asaran shi kenan, ba zai koma kan application ɗinka na Telegram ba wajen mining ɗinka, kuma sannan ba zai shigo application ɗinka na Roku ba, saboda ba sa karɓan ƙaramin amount. So muna roƙon ku ɗauko application na Luno. In baka da shi, za mu ajiye muku link na description a ƙasa saboda downloading. So kai tsaye za mu shiga cikin application ɗinmu na Telegram don nuna muku yadda ake amfani da shi wannan robot ɗin. Ana mining cryptocurrency na Litecoin. Kamar yadda kuka gani, ga sunan shi nan, shine wannan LTC Clickbot. Yawa, za mu shiga don nuna muku yadda ake. Idan kai sabo ne a ciki, da farko idan ka shiga zai gwada maka haka. Za ka ga start misali. Da farko in ka shiga zai welcome ɗinka, zai ce ma welcome to LTC Clickbot. Zai maka describing yadda ake yi. Ana da kashi uku yadda ake mining cryptocurrency a ciki. Da farko akwai abin da ake cewa visit site, shine wannan. Za ka visiting site, website kenan, kamar hanyar tallace-tallace na website. Sannan kuma akwai wannan message bot. Shi wannan za ka ke messaging bot ne na cikin Telegram, za su ke baka Litecoin. Sai kuma wannan join group. To wannan shi join chat ɗin, idan ka shiga za su buƙace ka tsaya a cikin group ɗin na tsawon awa ɗaya, wasu awa biyu har ma sama da haka. Da zaran ka kai awa ɗaya a ciki, za su baka amount ɗinka na Litecoin. To kai zai bar mu fara daga na farko, wanda shine visit site. Idan muka yi clicking akan shi haka misali, zai buɗe mana. Sai mu danna akan nan go to website misali. In ka danna zai gwada maka, sai ka danna open, zai buɗe maka. To da ka buɗe zai yi sakan 10 misali a cikin page ɗin. Wasu kuma sukan yi sakan 20. Ya danganta da yadda kamfanin suka ba da advertisement ɗinsu. Da zaran ya buɗe misali haka, gashi yana loading, ya gama loading. To yanzu akalla dai ya yi sakan 6 da loading ɗin nashi. So za mu iya komawa baya, muka yi back haka misali. Kun ga gashi na sun bamu. Kun ga site ɗin da muka shiga nan, a nan shine wannan. Kuma sannan ga abin da suka bamu, suka ce gashi nan you have earned 0.000101 LTC, ma'ana Litecoin kenan. So idan muna so za mu iya sake shiga wani site haka misali, mu ƙara shiga domin su bamu. Gashi nan shi ma ya kawo mu, kun ga ya kawo mu cikin group ne. So ba za mu danna akan join ba, tunda shi ba joining site muka shiga ba. Za mu jira a cikin group ɗin mai sakan 10, sai mu koma baya misali kamar haka. Kun ga gashi nan su kuma sun bamu 0.000067 Litecoin. So bari mu je muku na gaba don nuna muku yadda ake amfani da wannan shi message board din. Muka danna shi akan shi misali kamar haka. Shi to kun ga yanzu ya gwada mana bamu da message board. Bari mu gwada muku a ɗayan account mu. Misali idan na shiga haka, na san shi za su bani. Yanzu idan na danna haka, gashi nan message board. Idan na danna akai, shi ma babu.
bari mu yi amfani da ɗayan account ɗin domin gwada muku saboda wanda bai iya ba ya san yadda ake yi. Yanzu misali idan muka shiga haka muka danna, kun ga shi wannan ma na ma kwashe, jiya ne amfani na kwashe shi, yanzu babu ko ɗaya ciki. Yanzu misali in muka danna akan message board, to shi ma babu, a site ɗin ya ƙare kenan gaba ɗaya in ka ga haka. So shi yanda ake amfani da click message board ɗin misali, idan ka danna zai kai ka cikin wani bot ne, in ya kawo ka sai ka danna akan start. Idan ka danna akan start sai kai forwarding message da zai maka reply, sai ka dawo da shi nan sai kai pasting. So shi yake nan wajen claiming. Bari mu muku amfani da na uku wanda shine join chat misali haka. Idan ka danna go to channel, shi ma zai bude maka. First abin da zaka fara yi shine go to channel. Idan ka danna go to channel sai kai open, to zai kai mu channel ne na Telegram. Yana loading. Sai ka danna akan view in Telegram, gashi ya kawo mu ciki. Sai ka danna akan join. Mun ga mun yi joining, to sai mu koma back. Sai mu danna akan wannan joint din nan. In har ka danna baka yi joining ba za su baka abin da kake nema ba. To sai mu danna akai. To kun ga gashi nan success. You must stay in the channel for at least 1 minute. To kun ga sana ce mana sai mun tsaya na 1 hour sorry. To yanzu daga zaran awa ɗaya ta cika za su ba mu amount ɗinmu na wannan Litecoin ɗin. To yanzu kai tsaye bari mu gwada muku yadda ake amfani da shi wajen withdrawal. Misali a nan kan balance ɗin zaka dauna. Za mu ajiye muku link ɗin shi wannan Telegram bot ɗin a ƙasa a description domin kuma ku fara mining Litecoin ɗinku. Misali idan ka danna akan balance haka, kun ga balance ɗin da muke da shi ma 0.01048607 Litecoin. To sai mu danna akan withdraw, zai tambaye mu gashi nan mu saka wallet address ɗinmu, sai mu koma. Na ce muku za mu yi amfani da wallet ɗinmu na Luno wajen claiming. To sai mu shiga Luno, yauwa sai mu zo nan kan Litecoin ɗinmu muke, kun gani ai gashi nan Litecoin. Wanda bai iya ba idan ka shiga Luno haka zaka zo nan kan Litecoin kamar haka, Litecoin haka in ka zo kan shi sai ka danna, sai ka zo kan nan receive din nan sai ka danna, sai kai copying address din. In ka zo nan sai ka danna akan wannan copy nan wajen. Da ka danna sai ka koma kan application ɗinka na Telegram. Yanzu gashi nan mun zo kan Telegram, sai mu yi, tunda sun buƙaci mu saka musu wallet address mu sai mu saka. Kaga suka ce to withdraw enter your Litecoin address, sai mu saka. Ka tabbatar ka kwafo shi daidai, kada ka saka ba daidai ba. Sai ka danna akan send. To da zaran ka danna sai su ce maka kai enter amount. Idan kana so zaka iya saka amount din, kuma minimum abin da ake iya cirewa shine daga 0.003. To idan kana so zaka iya sa amount din da kanka, idan kuma baka so zaka yi amfani da nan gashi nan a ƙasa max amount. To mu za mu yi amfani da max amount ne saboda duka nake so na kwashi. Sai na danna akan max amount. Gashi nan za su tambaye ni am I sure I want to withdraw, sai in ce sai in danna akan confirm. Za su yi charging dina 0.0000080 Litecoin. Kun ga ba wani amount bane mai karfi ma a cikin abin da zan kwashe. Sai in danna akan confirm misali haka. In danna akan confirm za su ce min your dollar is requested. So meaning na yi requested withdrawal ɗina kenan. Yanzu da zarar na danna akan history hakan nan, kun gani wannan duk withdrawal ɗina ne da na yi gasu nan. Yanzu kun ga wannan ya gwada mun pending. Gashi nan wannan gashi nan success, sun gwada mun ya tafi kenan. Wannan gashi yana pending. Yanzu idan muka koma kan Litecoin ɗinmu za mu iya ganin shi ya zai shigo. Misali muka ɗan yi refreshing, za mu ɗan jira shi mu gani za su turo mana. Yawa kamar yadda nake gaya muku, idan muka shiga muka ɗan yi refreshing ɗin shi, yanzu kun ga gashi nan amount ɗin da na requesting gashi nan kun gan shi a nan wajen unconfirmed. Gashi nan shine wannan a nan wajen. Yanzu idan na danna akai haka zai buɗe mu wajen pending ɗin nan. Gashi nan 21st February yau kenan
21 ga watan February gashi na incoming Litecoin transaction. To suna ce min sai na jira an samu confirmation guda 11. Ma'anan confirmation din shine sai an samu mutane guda 12 da suka yi transaction a lokacin da na yi requesting wannan tukunna shine Litecoin ina zai shigo. To zuwa da an jima kaɗan za ka ga yana refreshing, za ku ke ganin mutanen suna ɗan karuwa. Wannan 0 ɗin da yake nan wajen za ku ga ya karu ya ɗan koma 1. To wani lokaci ma bai cika 12 daga zaran ya shiga guda 6 wallet a wannan ɗinka kuɗinka zai shigo kan wallet ɗinka. Gashinan kun ga yanzu an samu transaction guda 2 confirmation kenan. Gashinan mun samu 2 confirmation a cikin guda 12. Za mu ɗan jira shi dai mu ƙara masa lokaci har zuwa ya shigo mu guda muku. Yawwa kafin ya kammala bari mu koma mu gani kan Telegram nan guda muku yadda ake shine clickbot na message board ɗin. Misali kamar haka kun ga gashi ya buɗe mana, mun danna akan message board a sama sai ya buɗe mana haka. To za mu danna akan wannan message board ɗin, za mu danna akan nan. Misali mun danna zai buɗe sai mu danna open. To zai kai mu kan Telegram bot. Ga gashi nan sai mu ce send message sai mu danna akan start. Wato kun ga mana reply. To wannan reply din ne za mu danna haka sai mu forward din shi sai mu nemo LTC clickbot din mu sai mu danna akai. Ga message din mu nan sai mu masa forwarding. To da zaran mun yi forwarding ya tafi. To kun gani gashi nan you earned 0.00089 LTC for messaging bot. To haka shi ne message board ɗin ake yi. Sannan kamar da na gaya muku zan ajiye muku link ɗin bot ɗin a ƙasa saboda wanda yake so ya joinin ya fara mining shi ma ya shiga ya fara yi. Kamar yadda kuka gani gashi nan yanzu mun samu 6 confirmation. Idan muka jawo ƙasa za ku gani gashi nan ma'ana sun gwada mana payment received. So muna jiran shi ne dai har yanzu ya shigo bai shigo ba. Kamar yadda kuka gani ga Litecoin ɗin nan ya shigo yanzu haka gashi nan 21st January gashi nan mun yi receiving ɗin shi ya shigo cikin wallet ɗinmu. Gashi nan value shi 1,200 wanda muka receiving ya shigo haka yanzu wallet ɗinmu. Idan na shiga email ɗina misali yanzu haka in na shiga email ɗina gashi nan misali sun turo min da email gashi nan kun gani gashi nan Abdul Jalal, you have received Litecoin which you have added to your Luno wallet. Yanzu haka abin ya shigo. To yanda za ku yi kenan ku tara Litecoin ta hanyar amfani da application ɗinku na Telegram. Kuma kun ga daɗin abin shine ba shan data yake ba, kuma application ne wanda za ku yi amfani da shi wajen sada zumunta. To yanda ake yi mining Litecoin kenan. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Za mu ajiye muku link ɗin Telegram ɗinmu, group ɗinmu na Telegram. Za kuma mu ajiye muku group ɗin Litecoin da za ku ke mining Litecoin ɗinmu.